Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A wannan shirin namu za mu dora muku ne daga inda muka tsaya akan abin da ya shafi Notcoin. Duk wanda yake amfani da Notcoin ya san cewa a 'yan kwanakin baya ne kaɗan farkon lokacin da aka shiga watan April suka dakatar da duk wani mining da ke cikin manhajar su, ta yadda babu wani wanda zai ƙara shigowa ya ribaci coins ɗinsu ta hanyar mining, tare da fare shirye-shiryen launching token ɗin nasu, wanda suka sa za su yi launching ɗinsa 20 ga watan April a daidai ranar da za a yi Bitcoin halving. Ga waɗanda ba su fahimci abin da nake nufi ba, ina nufin wannan shahararren game ɗin da ake yi na Telegram da ya samu damar attracting mutane sama da miliyan 34 ta hanyar ba su damar yin mining tare da gudanar da pre-market trading, wanda suka samar da NFT voucher ta yadda mutum zai siye ta da coins ɗinsa tare da jiran lokacin da za a yi launching ya fitar da ita ya sayar ya samu kuɗaɗensa. Tawargar mining ɗin wato Open Builders sun nuna mahimmancin bayyana 20 ga watan April a matsayin ranar da za su yi launching wannan token ɗin, tare da ishara zuwa ga wasu manya-manyan kasuwannin crypto a matsayin kasuwannin da za su yi amfani da su wurin listin shi wannan coin ɗin tare da siyar da shi a waɗannan exchanges ɗin. Duk da cewa tafiyar token ɗin ta zo da mishkila, a yayin da farko suka ambaci a satuttukan January a matsayin ranakun da za su fitar da wannan token ɗin, daga baya zamana an ɗaga an mai da shi zuwa ƙarshen March ko kuma farkon April, sai kuma ya zamana shi ma an zo an samu ɗagawa, sun ɗaga shi zuwa 20 ga watan April. Wannan dalilin yana daga dalilin da ya sa mutane da yawa suka shiga cikin shakku tare da tunanin ko an samu wata matsala ne ko kuma ana shirin samun wata matsala. A cikin wannan bidiyon dai, kamar yadda muka alƙawarta muku, mun ce za mu kawo muku lokacin da ake tunanin za su fitar da wannan token ɗin kasuwa domin cinikayyarsa officially. A wannan bidiyon muna muku bayani ne akan pre-market trading da kuma samar da NFT vouchers domin kasuwanci. Notcoin dai sun ba wa waɗanda suka fara mining da wuri da kuma waɗanda suka zage dantse gurin ganin cewa sun yi mining coins da yawa damar fara ribatar abin da suka yi mining tare da samun ribar su a gaggauce yadda suke buƙatar ta hanyar fara early trading. A ƙarshen watan March ne dai Notcoin suka ba wa players ɗinsu waɗanda suka samu damar ajiye coins miliyan 100 zuwa sama, miliyan 10 zuwa sama, damar fara amfani da coin ɗin ta hanyar sayan NFT voucher tare da trading ɗinta a cikin ton, wanda idan mutum ya canja wannan coins ɗin nasa zuwa ita wannan voucher ɗin zai iya siyar da ita, mutane kuma za su iya siya daga hannunsa. Daga lokacin kuma da aka ce an yi launching shi wannan Notcoin ɗin officially, to mutum zai iya canja ita wannan voucher ɗin da coin ɗinsa domin ya samu shi ma a dama da shi a cikin kasuwar. Wannan approach ɗin nasu ya ba wa mutanen da suka fi dagewa gurin mining a damar samun riba da wuri, tare da samar musu da nishaɗi a yayin da lokacin da za a yi launching wannan coin ɗin yake karatowa. Domin idan mutum baya dagewa ko kuma bai shiga da wuri ba, babu yadda za a ce ya tara coin guda miliyan 10. To idan baka tara wannan miliyan 10 ba, kaga cewa kamar baka dage ba a yayin da su suke expecting. To kaga idan ka dage haka tara miliyan 10 nan, babu shakka ka yi gwagwarmaya. To haka ne yasa suka saka abun farawar daga miliyan 10, ta yanda iya waɗanda suka sha wahala da su ne za su fara warwasawa, kafin kuma daga baya abin ya zo ya buɗe gaba ɗaya kowa ya shiga ciki. Da fara dai lokacin da suka fara siyar da wannan voucher ta coins miliyan 10 ta kai, ina ga sun yi listing ɗinta a dala 29 da wani abu, wanda daga bisani suka canja ta koma dala 31 da wani abu, wanda zuwa yanzu wannan voucher ɗin ta kai akalla dala 52, wanda ta kai kimanin naira 62,000 da wani abu, wanda dai a farashin ton ɗin nan a cikin kasuwar Get Games zuwa yanzu mutane an yi hada-hadar shi wannan voucher ɗin ta akalla dala miliyan 19, wanda hakan ya kai biliyoyin kuɗi kenan a canjin kuɗin mu na Najeriya, wanda hakan ya ƙara tabbatar musu cewa buƙatuwar mutanen da suka daɗe suna mining ko suka sha wahala gurin mining ɗin nan ta fito fili cewa suna buƙatar kuɗaɗensu a hannu. Abin da ya kasance yana ba wa mutane mamaki
shine yadda voucher din nan ta kasance tana ƙara kuɗi lokaci zuwa lokaci, wanda kuma haka su waɗannan players ɗin nasu suke jin daɗi, suke ganin lalle akwai wani feature mai kyau a gaba wanda yake tunkaro shi wannan Notcoin ɗin. Sai dai dama kamar yadda muka sani yawan buƙatuwar abu yana sa abu ya ƙara kuɗi, to kamar yadda ake rububin wannan voucher ɗin a kasuwa, ina tunanin yana da alaƙa da yanayin yadda farashin yake canjawa. Kamar yadda muka ji daga bakin su officially, mun ji cewa kowane Notcoin yanzu yana kaiwa 0.00005, wanda akalla in mutum yana da guda 100 a canjin Najeriya, at least yana da naira 600. Kaga in ka auna kana da miliyan 1 kenan, kana da naira 6,000. To a haka farashin yake a yanzu kenan ma, a kuma a ce an fita an yi listing ɗinsa a pre-listing kenan yanzu. Idan aka yi listing ɗinsa kuma zai zo maybe ya kera wannan abun, zai kuma iya yin ƙasa da wannan farashin. Amma yanayin yadda mutane dai suke ganin yanayin ƙaruwar tasa, hakan yasa suke sa rai cewa nan gaba ba zai sako ba, sai dai ya kasance ma ya ƙara hawa. Sai dai wata magana da suka kawo a farkon April ɗin nan ta dama wa mutane lissafi, wanda ake ganin dan me ba su saka lokacin listing ɗin wannan coin ɗin ba sai a cikin watan April, bayan mun san cewa akwai April Fool wanda ake yi, wanda mutum zai yi maka wasa, zai kawo maka abu da gaske, wanda kuma daga bisani zai canja shi, zai mai da shi April Fool, ya zama wasa kenan. Akwai kuma wata kalma da suka yi amfani da ita cewa they are giving nothing, wanda sun yi faɗe ta a cikin Twitter page ɗinsu wanda aka fi sani da X yanzu, wanda mutane suke ganin cewa wannan kalmar tana nufin wani abu ne. Sai dai daga bisani an yi duba da cewa sun ce za su yi listing ɗinsa a cikin Ton, ita wannan voucher ɗin, kafin su fitar da shi officially. Hakan ya ba wa mutane ƙarfin gwiwa, domin Ton ta kasance the open network kenan, ya kasance wani blockchain ne wanda Telegram suka samar da shi, wanda kuma ake ganin ba za su yi wasa da wannan abun ba. Sai dai amma shigowar waɗannan abubuwan da yanayin yadda suka saka listing ɗin nasa a cikin April, da kuma yanayin yadda suka yi waccan maganar, yasa mutane suke tunanin, ko suka samu shakku akai, suke tunanin kafa mutanen nan su zo musu da wasa. Amma dai me ye tunaninku akan wannan wasa da suke shirin yi? Shin kuna tunanin Notcoin za su kawo wannan kalmar da kuma wasu abubuwan ma domin wasa daga ƙarshe su yi fulin mutane, ko kuma kuna tunanin wannan abun serious ne wanda ba za su sako wasa a cikinsa ba? Mu haɗu a comment section. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Mun gode.